To da farko dai muna so ka faɗa wa masu sauraro da ga gabatar mana da kanka. Sunana Mustapha Idris Muhammad da aka fi sani da Musty Show. To Musty Show mun ji an ce kama ka shigo da wani sabon salo, kana so ka taka rawa wato a duniyar mawaƙa. Gaskiya ina sha'awar harkar waka sosai. Sakamakon na taso ina supportar babban mawaki Umar M Sharif, wanda har ake tsokana ta ko kuma in ce ake min lakabi da Umar M Sharif, wanda wasu ɗaiɗaikun mutane in suka gani zaka ji suna cewa Umar M Sharif, Umar M Sharif, amma kuma ba musu, wasu nake amsa musu, wasu kuma in ce musu a'a ba ni bane, mai gida na ne. Ina son harkar waka, amma gaskiya harkar waka tana da wahala. Zan iya yin wata balli ɗaya wadda zan iya cewa kamar wakar kalhono zan iya juya ta. To yanzu muna so a juya masu sauraro su ji irin basirar da Allah ya baka a wannan bangaren. Ke kaɗai na so a raina, ba na ya da ke zan riƙe, karkiya da ni da ke zan fahar, kitina da ni. Hai, gaskiya amma na san yanzu masu sauraro suna nan suna ta adda Allah ya saka fito musu da wannan waƙar taka, saboda gaskiya wannan waƙar taka daga ji za ta karɓa wurin mutane, saboda haka muna maka fatan alkhairi. Masha Allah, na gode masu sauraro.